kallo ga wata dambe wadda ba a taba yi ba a tarihin dambe tsakanin Musa Ali Kanan Bello na bangaren arewa da shi da Rabe Bahagon Ebola. Tsakanin Rabe Bahagon Ebola da shi da Musa Ali Kanan Bello ba a taba haduwa ba, amma yau ga dandanan ta hada wacce ba a taba yi ba, don haka ba a san macito ba sai miya ta kare. Sai dai mu ce Allah shi kiyaye wannan tafiya, ba a san macito ba sai miya ta kare. An taka wannan tafiya an ce komin nisan gari da tako ne ake fara shi, don haka ga shi nan an taka wannan dambe tsakanin Musa Ali Kanan Bello da shi da Bahagon Ebola Rabe. An kuma taka tafiya ta tafi ba a san macito ba sai mai ta kare. Allah shi kyauta wannan tafiya da daga komin nisan gari ga Hausawa sun ce akwai wani gaban shi. Mu kam dambe zan layiya kan mu dauka da yadawa, an nemi fili an nemi tako. Allah shi kyauta, amin. So ga shi dai sannu da mama nuna na jafar kura, sannu da mama nuna na jafar kura, ina matan da kafar ma'anan dara, wallahi tallahi rabe ne da hankalin ka, wallahi babu da wallahi tallahi ya yi alƙalin bello kalbi, wallahi ya yi alƙalin bello kalbi, billahi lazi la ilaha illa huwa, kowa mutum da ka farmai rage da kanci, kowa ka tari san Rabe Bahagon Ebola daga kudu, Musa Bahagon Ali daga arewa. Wannan dambe ba a taɓa yin wannan dambe gidan da ba, ko duniya ce ya shi ne da ake la ilaha illallah. Tsakanin dogon abu da dogon na aleka, dogon abu da dogon aleka ga hannun arewa rana ba a san macito ba sai ta kare. Kuma dai kamar kuke gani yau ana gabatar da ajo ne na wazirin Ashafa a gidan wannan dambe na Dr. Mamman Shata da ke birnin Katsina Dukko, inda mawaƙa suka taru a wannan gida kuma manyan 'yan dambe suka bayyana a wannan gida. Allah shi kyauta, ga nan dai ana ta wannan dambe ba a fashi. Dogon abu da manumfashi da dogon alaƙa, ga ina ana ta kallon kallo, ko kamsa da wuce ana shi kyauta tafiyar nan. Tafiya maganin gari marisa, dogon alaƙa ya kai mai hari, dogon abu ya kauce, ya kaukara ɗiban fili. Dogon alaƙa ya lantsa ya zungura, ya ƙara ɗiban fili, dogon abu ya ɗiban fili.
Allah shi kyauta wannan tafiya ko ga da bai saba ba ai faduwa a da yadda bai ko wanda ba ko ga da bai da ba wai ya nuna da ko daga ya kabu ina da babu shi ba jure ga da kaza wai da ko abu ya kabu da ko da ga ai ya sa mawakin dambe dan gumba mawakin dambe dan gumba ya harzuka yan dambe har ana da ba a yi aika dan gumba yana ta harzuka su da aka ba a san masa kuma su da kare sai ana shi kyauta amma ana da ba a yi aika a wannan tafiya shagon sanin kurna kenan da shi da malam aka raba rana shagon sanin kurna da malam ana yi ba fashi malam ya kashe shagon sanin kurna malam ya kashe shagon sanin kurna aiki da hankali a aiki ɗan gwamba mai kada turo inda na gwamba mai tura ga dandana taho hannu bani gwamnoro ta mutu ya da shagon gidoyi ne shi ne samu nasara a kan wannan dambe da aka buga tsakanin shagon BC Allah shi kyauta to ga dambe na tsakanin bahagon alintar na bangaren arewa
da shi da silan kudawa da bangaren kudawa. Bahagon Alin Tarara ganan da hula a kansa da gajeren wando ya ɗebe daga shi kuma silan kudawa. Ina maganda ka jama ka jama sama da kasa. Ina maganda ka jama ka wala yaro. Inda yaro da fada sabon giruwa. Hey, da yaro da kana horon namiji. Kuma ba ki kule. Ko biya tambuwa da kallon ku. Ba ya gudu. Come on. Yara mana sha. Sama ba sabon giruwa. Da hona shirin sana kawada. An dawo turmi na biyu tsakanin Bahagon Alin Tarara da Sulan Kudawa. Ta jama'a abinda muka saba mutahiro jami'an ta yadda ni da Abdullahi. Kai wanda na ka buge wani ba ka da miliyon. Dan da dubu goma na kai na wanda ka buge shege ya ishe. Bahagon Alin Tarara. Silan Kudawa ya kashe Bahagon Alin Tarara.